Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ga mu ɗauke da ci gaban labarin kuna bokararrun mata. Kashi na 10. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan kai ko ke ba kuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu masu sauraro. Rinsa ido ya cije lips ɗinsa, tunani na shirin haukata mai rayuwa in har bai farsa ba. Dawowa ya kwanta tare da canza salon kwanciyar tasu. A zafafa yake yin komai da yake baya cikin hayyacinsa. A wannan lokacin kuka ta saka da ƙarfinta saboda yafin na jiya ciwo, ganin numfashinta yana fusga ga kuma lalurarta. Sai ya dakata, tashi ya ɗauki kiɗinsa da wayarsa ya bar ɗakin. Lokacin karfe 4 tafiya nasa faɗin ya shiga toilet ya sakarwa kansa showa. Kifa kansa yayi a bango yana jin yadda ruwan sanyi ke ratsa kansa, wani irin ciwo da raɗaɗi zuciyarsa ke masa, wanda ba shi da masaniyar me hakan ke nufi. Wasu abubuwa yake hangowa. Dafa gilas showa cycle ɗin yayi, zuciyarsa na tsananin bugu. Da ƙyar ya ƙarasa wankan da yake, lokaci ɗaya zazzaɓi da ciwon kai suka rufar mai. Buɗe wata haɗaɗɗiyar gilas do yayi, fararen tawul ne jere sai dai ƙamshin Sakahab Oud by Twist Arabian suke. Ɗaukar ɗaya ya ɗaura sannan ya ɗauki na tsana kansa ya fito. Zama ya adiresin Miro ya ɗauko Ritual Home 24 Hours Hydrating ya shafa, tashi ya buɗe wardrobe ɗinsa, ɗauko jallabiya, feshe jikinsa da turaren musik. Addu'a ya kwanta bacci. Karfe 5:30 daidai ya tashi da sauri ya shiga toilet. Ya ɗauro alwala ya fito a cikin sassarfa yake taka state case ɗin, an kusan kiran sallah. Ɗakin Najala ya je nokin tamkar da dutse yake, ko motsi ba ta yi ba. Jan ƙaramin tsaki ya kalli agogon hannunsa, bai san ko ta fara sallah ba. Amma bari ya je ya dawo, yau ba zai zauna zaman har sai rana ta fito ba sannan ya dawo. Da yake ɗazu ko da wasa bai kalli ƙasanta ba, balle ya san halin da take ciki. Duk budurin da ya yi a sama ya yi shi, tafiya ya fara yana tasbishi a cikin ransa. Sai ka kula sosai sannan za ka ga yana motsa bakinsa. Ana idar da sallah ya ɗan jima kaɗan sannan ya taso, duk zaman da ya yi tana ransa, yana shiga ya buɗe ɗakin, ko sallama bai tsaya ya yi ba. Samun ta yi ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Jin motsinsa da sauri ta taso ta rungume shi tare da sakin wani kuka har shishshika. Idanuwanta ya yi jajir. Haka fuskar ta ma abinka da farar fata. Cikin tashin hankali ya ɗago fuskar ta ya ce, Najila, me yake faruwa? Baki da lafiya ne? Ba bakin magana, kai ta girgiza mai domin bata san yadda za ta yi mai bayani ba. Kamo ta ya riƙe hannunta suka fito daga cikin ɗakin. Bata yi mai gardama ba, ta bi shi har ɗakinsa, zaunar da ita yi a kan gado, sannan ya ce, ki faɗa min me yake damunki? Kin san ba abin da na tsana. Sama da ina yi wa mutum magana ya yi shiru. Ƙara fashewa ta yi da kuka, ta yi ƙasa da kanta, zamewa ta zauna a kan kafin, ta ci gaba da kukanta, zuba mata ido ya ga gudun ruwanta. Tashi ya fara shiryawa domin tafiya aiki, yau akwai kes da dama a gurinsa, don haka insha Allah 8 a court za ta yi mai. Ganin yana ƙoƙarin cire kaya da sauri ta ƙurawa ƙafar wandonta ido tana ci gaba da kukanta. Tashi ta fara tafiya tana murza idanuwanta tana ci gaba da kukanta. Dakatawa ya da saka wandonsa ya ce, Najila, juyowa ta hawaye na ci gaba da bin fuskarta. Tamkar an buɗe famfo, miko mata hannu ya a hankali ta kalli gaban rigarta, ashe a buɗe yake. Kuka ne ya ƙara ƙwace mata, ganin kusan boturan 3 a buɗe, kuma na saman wuyanta wajejen ƙirjinta. Miƙa mai hannunta ta yi ta ƙara so gunsa, rike hannunta ya zaunar da ita, kwantar da murya ya ce, yanzu Najila, kuka kika zaɓa akan ki faɗa min me yake damunki? Idan ni baki ɗauke ni a matsayin ɗan uwa ba, ina wayar ki kirawo Ali ko Taufik ko Anti Rafi'a ko Anti Hafsa ko Munif ko sauran family waɗanda kika ɗauka ƴan uwa, waɗanda zaki iya sharing farin ciki ko baƙin ciki, ko kuma gatawa wannan ki kirawo wanda kika yi niyya. Ya ƙarashe maganarsa yana ajiye mata wayarsa akan cinyarta. Kuka ta fashe da shi tana girgiza kai. Kifa kanta ta yi akan gado cikin shishshikar murya saboda kukan da ta yi ta ce, ka yi haƙuri yaya, ba haka nake nufi ba, ban san yadda zan baka bayani ba ne wallahi, ba zan iya ƙara kwana a cikin gidan nan ba. Ƙirjina ciwo yake min, haka lips ɗina duk sun kumbura suna yi min zafi.
Baki na wani iri kamshin mouth spray yake kullum cikin dare kamar ina baby feeding 2 days kenan. Tamkar bai san me yake faruwa ba, ya dan shiga tunani na wani lokaci sannan ya ce baby feeding fa kika ce. Cikin dare ake baki yara kike ba su abinci suna da girma ko ba su da shi, 'yan shekara nawa ne. Kanta ta dago tana kuka ta ce ba fa yara bane kamar babba ne yana taba min breast dina. Kai ya jinjina yana tunani sai kuma can ya ce daman kina da breast. Kallonsa ta sai kuma kunya ta kama ta, ƙasa ta da idanta ɗan murmushi ya ce oke, kina addu'a idan zaki kwanta? Wallahi har alwala nake amma baya fasa zuwa, kuma a nan gidan na fara haka. Dan Allah ka mai da ni gurin hajiyata, wallahi ba zan iya ba, ciwo yake mun sosai. Oke mu gani ina ne yake ciwo. Jawad ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa, da sauri Najila ta ɗago, ta tura baki ta ce a'a ba sai ka gani ba. Kai ya jinjina ya ce, yau ina tunanin zan tafi Yola, akwai kes ɗin da nake bincike a can. Ina tunanin za ni gida, baki da abin da zan taho miki da shi. Ina tunanin zan iya kwana 3 zuwa 2. Ihu ta saka tare da buga kafafuwa a ƙasa kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, don Allah ka tafi da ni, kar ka bar ni, wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba a gidan nan. Ya yi min girma, don girman Allah ka tafi da ni yaya. Ƙura mata ido ya tabbas Najila yarinya ce a koyaushe wautarta da yarintarta ƙara fitowa suke. Ga uwa uba ƙuruciya da take ɗibanta. Banda haka menene na wani yin bori har da buga ƙafa a ƙasa. Bayan yanzu ta gama kuka kuma ta daina, ta manta da wannan maganar. Ɗauke idon sai ya ce, idan kuma da gidanki ne ya zaki, cewa zaki ya miki girma ba kya ganin baki kaɗai ba ce, akwai cleaners. Akwai securities ba abin da zai cutar da ke idan ba ikon Allah ba. Yaya to ai kaga ban girma ba, idan na girma na yi gida sai na kwana ni kaɗai, amma dan Allah ka tafi da ni. Haɗe rai yayi domin ya lura ta mai da maganarsa wasa ya ce, ba inda za ni da ki. Aushi yasa kike kwaɓa kenan har yanzu baki girma ba, amma aikin iya soyayya har kike zaɓar wanda zaki aura. Kuka ta fara ta ce, wallahi ba saurayi na bane shi, dan Allah ka yi haƙuri ka tafi da ni. Ba zan iya zama ba ni kaɗai. Oh, kenan idan kika tashi aure, me mata za ki aura? Shiru tai bata ce komai ba, tashi yayye ce, ki fita zan shirya, na riga na gama magana ta. Fita tai a guje tana kuka tana shiga ɗaki, kayanta ta soma haɗawa a turole ɗinta. Hijabi ta saka idan ta je gidan ta yi wanka ko wanke fuskar ta bata yi ba, duk jirwayen hawaye. Jin alamun sakkowa da sauri ta fito tana jan jakarta tana nishi. Turusai ya tsaya, ya haɗe ransa ya daka mata tsawa, ihu ta saka mai ta durƙusa ƙasa tana hawaye, haɗe rai ya ce, ga kuɗi nan akan danin, idan kina da buƙatar wani abu sai ki yi amfani da su, idan sun yanke miki ki yi min magana zuwa jibi zan dawo. Banza ta yi mai tana kuka ganin ba ta da niyyar magana ya ɗauko bandar ɗin kuɗin ya ajiye mata a kusa da ita. Ture kuɗin tana ci gaba da kuka, ce mai aka yi tana buƙatar kuɗi zai bata, ta fi son zuwa gida. Ajiye briefcase ɗinsa ya lura idan bai tauna tsakkuwa ba za ta daina mai wannan iskancin ba. Yawa wata yarinyar goye ɗaukan kebul ɗin cazaye yayo kanta da sauri ta tashi, amma bata bar gurin ba duk ta bi ta wahalar da kanta. Tausayinta ne ya kama sa, zama ya ce zo. Hawaye ta goge ta ce, don Allah ka yi haƙuri ka tafi da ni. Ki zo ko ranki ya ɓaci. Zuwa tana rara gefe duban agogonsa ya ce, ki gyara gidan nan zuwa ƙarfe 3 zan dawo sai mu tafi. Zan mana bukin na jirgi a yanzu ofis zani. Kallonsa ta ce, don girman Allah da gaske kake? Na taɓa miki ƙarya ne? Kina ɓatan lokaci na jila. Da sauri ta tashi tana jin daɗi, tashi shi ma ya ɗauki briefcase ɗinsa cikin jin daɗi ta ce, a dawo lafiya Allah ya tsare hanya. Murmushi ya girgiza kai ya fita. Yana fita ta dafa indomi ta ci sannan ta wanke-wanken abincin da ta ci jiya da ta ajiye ya lalace. Zubawa ta a cikin dustbin har ta samansa sai da ta gyara ta dawo ƙasa ɗakin Jawahir ne bata taɓa ba. Ba ruwanta wanka ta ganin jinin ya ɗauke ta yi wankan tsarki ta fito shiryawa ta cikin wani material milk color na adam flower gold rigar bubu ce da wando plazo. Lokacin karfe 1 sallah ta zauna tana kallon agogo a hankali ta furta lokacin ma baya sauri. Kwanciya bacci da yake ba ta jin yunwa ɗaukar wayar ta tana chatting Basma ce ta yi mata magana. Mutanen Abuja ganin ku sai an cike form, dawowar ku ko sai baba ta gani. Dariya Najila da ta ga wannan message din, shiga ta tura mata sticker dariya.
bata ce komai ba, kashe datar ta tai, ta kwanta bacci ne ya ɗauke ta. Karfe 3:02 ta tashi da sauri ta kalli agogo, jikinta ne yayi sanyi, tana tunanin anya ko zai zo. Zuba tagumi tai, jin karar buɗe gate da sauri ta fito harabar gidan. Tun daga nesa ta hango shi. Washe baki tai tana murmushi, ma'aikatan gidan zuwa suka yi suna mai sannu da zuwa. Ƙarasawa tai tana biye da shi a baya. Bai nuna ya ganta ba, suna zuwa wajen ƙofar da za ta sada su da falon gidan. Ya janyo ta, ya shigo da ita cikin faɗa ya ce, Najila, ban san wani irin kunne ne da ke ba, wallahi ba kya ji, yanzu haka kika fito ba kunya, duk yawan mazan da suke gidan nan kika tsaya a bayana. Najila, gadi na aka baki bani da labari ne, wallahi sai in fasa tafiyar da ke in gaskiya. Kwalla ce ta tare a idanta, ta ce, dan daraja Annabi kai haƙuri, na daina wallahi. Banza yayi mata, ya zauna ya ce, kawo min ruwa. Da sauri ta shiga kicin, ta ɗauko mai durƙusawa ta ce, gashi yaya. Amsa yana cewa ɗauko kayanki kala 3 ki taho. Tashi tana cewa ina da wasu a can, oke idan za mu dawo kya kwaso su, akan me zaki ajiye musu shirgi. Da sauri ta kalle sa, idanuwanta sun tare da kwalla ta ce, shikenan na bar gidan kenan, idan aka ba da hutu ba zan dinga zuwa hutu ba, shi ya saka na bar kayan a can. Kallon ta yi sannan ya yi murmushi na gefen baki ya ce, kin bar gidan kenan, zuwa gidan sai dai ziyara, kin zo nan kenan, mu biyu a cikin gidan nan ya yi mana yawa, gwara mu ƙaro wani mu zama mu 3, tunda Allah bai ba mu yara ba. Da sauri ta kalle sa sai hawaye shar ya soma bin fuskarta, ta kasa magana. Sakar baki yana kallon ta ya ce, Najila, zama da ni ne ba kya so komai. Juyawa ta bar gurin, toilet ta shiga ta wanko fuskarta, ta saka hijabi ta fito cikin shirinta. Shi kuma lokacin ya sauko daga sama cikin farar shadda gizina, an masa ɗinkin babbar riga, ya saka baƙin gilas, aikin jikinta ma baƙi ne, don haka adon hularsa ma baƙi ne a jiki. Takalminsa Hamlet shi ma baƙi. Da sauri ta ce, na manta ban ɗauko wayata ba, ina zuwa. Da sauri ta shiga cikin ɗakin ta ɗauko jaka ta saka wayarta ta zuge zip ɗin ta rataya. Fitowa ta ce, yaya, ganin bata gansa ba a guje ta kwasa. Yana tsaye a kusa da dining room, yana kashe fitilun ɗakin. Da sauri ya kalle ta ya ce, Najila. Juyowa tana dariya ta ce, na zata ka tafi ka bar ni. Girgiza kansa ya ce, Allah ya shirye ki. Tsayawa ta ya ƙaraso kallon lunget ɗinsa ta ce, yaya, kwanaki da yawa za mu yi kenan? A'a, akwai takardu a ciki, na faɗa miki, bincike zai kai ni, za kuma mu yi mitin. Kai ta gyaɗa mai kawai tana turo baki. Fitowa suka yi, ya kulle ƙofar falon, shigewa gaba ya yi tana bin sa a baya. Direban da zai kai su airport tun ɗazu yake jiransa, yana ƙarasuwa da sauri ya buɗe masa ƙofar baya. Shiga ya fara yi, sannan sai Najila kullo ƙofar cikin sauri ya shiga yayin motar ki, tuni mai gadi ya wangale musu gate. Hawa kan titi suka fara sharara gudu har suka isa airport. Najila sai murmushi take, bakinta ya ƙi rufuwa. Fitowa suka yi, yayi sallama da direban, suka shiga reception. Tarbarsu aka yi cikin mutuntawa da yake sun san sa, fuskarsa ba ɓoyayyar fuska bace. Sosai Najila ta yi mamakin yadda suke mutunta shi. Cekin ɗin kayansu aka yi, sannan suka fara ƙoƙarin fita daga gurin domin hawa jirgi. Tamkar daga sama ya ji San, juyowa Eman ce. Tana sanye da wasu arnar riga da wando, kurawa Najila idanu ta saka wani katon glasses. Ganinsa ta cire shi, kanta ba ɗan kwali, sai taunacin gam take. Ga wani namiji a kusa da ita, da alama tare suke. Kallanta ya ce, Eman, ya karatu? Murmushi ta ce, alhamdulillah, ina wuni, ya aiki, ya hidimar biki. Jawad ya ce yana mamakin Eman. Shi ya saka tun farko ya tsana alaƙarsu da Jawahir, amma nacinta ta ce mai ba haka ba. Ba wanda zai kalli Eman ya yi mata kallon musulma. Murmushi ta ce, alhamdulillah, su Jawahir suna can sun amshe mu, ni kuma ina nan, abubuwan ne ya haɗar mana da yawa, wallahi yanzu ma daga Lagos nake, ko odar kayan da muka yi to a can ta kusa sauka. Ok, Allah ya taimaka. Amin ta ce tana murmushi. Inkiya ta yi wa TJ da ido, kau da kai yana miƙa wa Jawad hannu. Gaisawa suka yi, ya tambaye shi ya aiki. TJ ya ce alhamdulillah. Masha Allah, Eman ta ce, amma wannan sister ka ce kuna kama wallahi. Ɗauke kai Najila tana jin tsanar Eman a ranta, yawa ba musulma ba. Jawad ya ce Sallama ya yi musu, ya riƙe hannun Najila suka hau jirgi. Eman kuwa ta ce kut, amma Jawahir ba ta da hankali. Wallahi TJ, kalli yarinyar nan ka gani, iya mace ta cika, ta tafi gantali, ta bar ta a cikin gidanta,
ta san mijinta ba dutse bane. Allah ya saka ma ba kura bace da fatar akuya suka ajiye mata a cikin gidan. Dan daga ganin wannan yarinya yar iska ce, kana ga ko kallon inda muke bata yi ba. Taɓa baki ya ce, me ruwanki da ita, insha Allah sai ya ƙaro mata aure don kutumar ubanta. Ba dai ni za ta ci amana ba, yau aurensu ya yi shekara 2 ko ma sama da 2, amma da yake ita shegiya ce, bata san muhimmancin riƙe alƙawari ba. Sai gashi nan ta rashi gindi ta zauna, ta ce min ba zama za ta je yi ba. Ki faɗa min auren nan na Jawahir da me ya amfanar da ni. Wallahi kana da matsala Tije, ba ka da haƙuri ko kaɗan. Yanzu wani irin abu ne ba na yi maka. Ka manta da ita mu ci gaba da rayuwarmu. Ke ɗin da kike hannu biyu, wallahi ki guji ranar da Ubangiji zai kama ki. Ke ni fa wallahi kyankyaminki nake yasin. Wani kallo ta yi mai ba shiri ta tofar da cingam ɗin da yake bakinta ta ce, amma dai kai an yi ɗan akuya wallahi. Ni ban ce maka ina kyankyaminka ba, sai ni za ka faɗa min haka? Good ya yi kyau, ai na gama buɗe maka kaci ba dare ba rana. Yanzu kuma ni za ka faɗawa haka. Idan kana kyankyamina, uban wa ya ce maka ka zo kai. Buɗe rigar sai ya zaro ‘yar ƙaramar wuƙa ya ce, billahi lazi ki iya bakinki, ko yanzu lahira ta yi baƙuwa don uwarki. Hanni zan dinga magana kina saka baki, ki dinga kaza ne, ke gashe giya, kina ɗaure mata gindi, tana tafiya yawon bariki. Ku ci gaba da abin da kuke, in har kere na yawo, zabo na yawo. Kar ku canza halinku, shegu ‘yan kutumar uba. Ni za ki dinga dannewa? Baki san wani irin abu ne ya cikar min zuciya ba da kika ce sai kin mai magana? Saboda kin mai da ni wanda bai san ciwon kansa ba, da har zan hana ki yi mai magana ki ce sai kin yi. Tafiya ta fara ta bar shi yana ta faɗa, da alama yau ya sha tafi ƙarfin kansa. Yola suna sauka, mota ta zo daga gida ta ɗauke su. Najila bakinta tamkar mai tallan makilin, sai washe baki take. Suna sauka da sauri ta tashi za ta buɗe murfin ƙofar. Rike hannunta ya ce, uwar rawar kai. A hankali ta zare hannunta daga nasa, fitowa tana murmushi daidai shigowar motar Nihila. Fakin ta fito, wani irin harbawa zuciyarta ta yi ganin Jawad, abin so da ƙaunarta. Wallahi Jawahir ko za ta yi hauka sai ta aure shi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙaraso kusa da shi ta ce, Jawad sannu da zuwa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, yauwa ya aiki. Alhamdulillah ta ce tana ƙoƙarin danna hawayenta, ganin hankalinsa ga baki ɗaya yana kan Najila. Yana miƙo mata wayarta da jakarta. Amsa Najila tana cewa, Anti Nihila ina wuni. Bata ce mata komai ba, ta juya ta fara tafiya cikin isa tana karkada kiɗin motarta. Jawad kallon Najila ya ganin ta haɗe rai ta ɗan yi murmushi. Rufe ƙofar yayi da sauri ya riƙo hannunta ganin ta fara ƙoƙarin tafiya ya ce, ina zaki? Turo ƙaramin bakinta ta ce, gurin hajiyata, sai mun fara zuwa gurin Jadda. Tamkar za ta yi kuka ta ce, to, domin ranta bai so ba, babban burinta ta ganta kusa da hajiyarta. Tamkar an ce kalli sama, hango ya Yasef ta yi a baranda, ya sarƙe hannuwansa a ƙirjinsa, riga ce amules a jikinsa maroon color, da wando tirikwata milk color, murmushi ya yi mata tare da ɗaga mata hannu. Kallon Jawad ta ce, ya Jawad, kalli Yasef, daman yana ƙasan nan? Kallon inda take nuna masa sai kuma ya ɗauke kansa tare da jan hannunta, ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi shi. Tamkar wasu mata da miji sabon aure, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Yadda ya riƙe hannunta ba tare da ya cika ta ba suke tafiya cikin nutsuwa da izza. Turus Hajiya Samira tana kallon su ta kasa danne mamakinta, da sauri ta juya ta shiga fat ɗinta. Tana shiga cikin falo kan sofa ta dira tamkar an jefo ta cikin ɗaga murya ta ce, Nihila, Nihila, Nihila. Da sauri Nihila ta fito daga ita sai tawul ta ce, Anti ina cikin toilet ba kike kira na, lafiya na garan ki a ɓace, ɗauko min ruwa Nihila, maza ɗauko min ruwa. Da sauri ta ƙarasa sakkowa ta buɗe fridge ta ɗauko mata ruwa mai sanyi har ya fara ƙanƙara. Shanyewa ta tas ta ajiye roba ta ce, wai kuwa kin san Jawad ya shigo garin nan, ashe yarinyar nan a gurinsa take? Zama Nihila ta ce, wallahi anti na gansu, har gaisawa muka yi, ashe daman tana gidansa. Abun nan yana ban mamaki wallahi. To me Jadda yake nufi ne? Kin san fa shegen tsohon nan, wallahi shirinsa ba alkhairi bane ba. Kaf dangin nan wa yake bari ya tafi wani gurin yayi karatu? Cikin mamaki Hajiya Samira ta ce, karatu kuma? Sauka ta daga kan hannun kujera ta ce, anti karatu mana, na san da karatu za su fake su gina wani rami. Ke wallahi wannan makarkashiya ce, akwai manufar yin haka. Hannunta ta ɗaga ta tafa ta ce, tabbas haka ne, amma idan sun san wata, ai ba su san wata ba.
kin san wannan rawar kafar da Farida take yi tana kafafa ita ta rena shi, ba mamaki yanzu haka so take ta bashi wannan yarinyar ta gabanta tunda ba wata a gabanta. Kutumar ubancan lalle da an yi gagarumin bala'i cikin dan buzu. Lokacin da zai auri Jawahir kowa ya san ina son sa, amma da yake waccan munafukar Katafilar ta zo aka ce a bata damar ta, yanzu ko wallahi dole ni ce zan aure shi, kuma daga ni ba ƙari anti. Tagumi Hajiya Samira ta lula duniyar tunanin mafita kawai take nema, amma kowace hanya ta bi a rufar ruf ba ƙofa ko ɗaya. To masu sauraro na sai ku tara a shirinmu na gaba, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.